Shin ka taɓa yin tunanin me zai faru idan mutum ya kwana 30 ba tare da yin bacci ba? Shin haukacewa zai yi ko kuma me zai faru da shi? A nan na kawo labarin wasu mutane waɗanda aka horar da su da rashin yin bacci har na tsawon kwanaki 30. Wannan shine abin da aka fi sani da Russian Sleep Experiment. An ce a shekarun 1940 a lokacin yakin duniya na biyu, a wannan lokacin haɗaɗɗiyar daular Soviet tana da ƙarfin soji sosai, sai suka yanke shawarar yin wani gwaji wanda zai ba su dama su gane tsawon kwanaki nawa sojoji za su iya yi a filin daga ba tare da sun yi bacci ba. Sai suka tara fursunoni guda 5 daga 'yan siyasan da aka kama aka yanke wa hukuncin kisa, suka ba su sharaɗin cewa idan suka yi wannan atisayin na kwana 30 ba tare da sun yi bacci ba, to za a sake su daga kurkuku, ba za a kashe su ba, za a ba su 'yancin rayuwa. Waɗannan fursunoni suka amince, suka yi farin ciki da wannan tayin damar rayuwa da aka sake yi musu ba tare da sanin wahalar atisayin ba. An kulle su a cikin wani ɗaki mai tsaro, babu taga, babu hanyar fita. An saka kyamara da makirfo don saka idanu a kansu. Sai dai kuma a cikin ɗakin an saki wani gas na musamman wanda ake cewa zai hana bacci gaba ɗaya. Haka al'amarin ya kasance har zuwa kwanaki 5 na farko. Komai yana tafiya daidai, suna hira, suna karatu, suna cin abinci, amma a hankali idansu ya fara nuna alamar gajiya, fuskokinsu suka fara canzawa. Bayan kwana 9 abubuwa suka fara rikicewa. An ji su suna zage ga junansu, suna ashariya, suna faɗa wa junansu baƙaƙen maganganu. Ɗaya daga cikinsu ya fara ihu ba tare da tsayawa ba, ihu mai ƙarfin gaske wanda ya rikitar da masu lura da su. Ya yi ihu har sai da maƙogaransa ya karye, bai iya yin sauti, amma idan ka kalli bakinsa za ka ga yana motsi kamar dai har yanzu yana ihu, sai dai ba a jin sauti. Wani daga ciki kuma ya dinga kai kawo a cikin ɗakin, ya je nan ya je can ba tare da ya tsaya ko hutu ba. Sauran sun fara yin magana da kansu, suna zana rubutu da jini a bango da ba su da ma'ana. A rana ta 15 aka ji su shiru, babu motsinsu, sai aka yanke shawarar a buɗe su don a ga halin da suke ciki. Yayin da sojoji da ke lura da tsaronsu suka kusanto bakin kofar, suna shirin buɗewa, sun ba da sanarwa kamar haka: za mu buɗe wannan kofar yanzu, muna umurtan kowannenku da ya kwanta a ƙasa ko mu harbe shi. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ko da suka ba da wannan sanarwar, ba su ji wata amsa ba daga gare su. Wannan ya tilasta dole su buɗe wannan kofar ɗakin don su ga halin da mutanen ke ciki. Yayin da aka buɗe kofar ɗakin, abin da aka gani ya firgita duk wanda ya kalla. Idan ka gansu sai ka rantse ba halittar 'yan adam ba ce, saboda sun canza siffa, sun koma siffar dodanni ko kuma ta horo. Ɗaya daga cikin fursunonin ya mutu, yana kwance cikin jini, cikinsa a farke, ya cire kayan cikinsa da hannunsa. Sauran 4 cikin wani hali mai ban tsoro, suna cin nama daga jikin ɗan uwansu da ya rasu, suna roƙo, suna cewa ku dawo mana da gas ɗin, kada ku bar mu yi bacci. Nan da nan aka fitar da su zuwa asibiti don duba lafiyarsu. Nan ne abubuwa suka ƙara rikicewa. Ɗaya ya mutu nan take bayan an cire shi daga ɗakin. Na biyu ya mutu a lokacin tiyata, yana ihu da ƙarfi, kada ku bar ni in yi bacci don Allah. Na uku ya dinga kuka yana roƙo a dawo da shi cikin ɗakin da gas ɗin yake. Na 4 ya yi shiru, idanunsa sun zama kamar na dabba. Soja ɗaya ya matso ya tambaye shi, su waye ku? Sai wannan mutumin ya yi murmushi, ya dubi sojan a cikin ido ya ce, mu ne abin da ke cikin zuciyarku, mu ne tsoron da kuke ɓoye a cikin barcinku, mu ne abin da kuke gujewa kowane dare idan kuka rufe ido. Da jin haka, wannan sojan ya kashe shi. A ƙarshe, labarin Russian Sleep Experiment a zahiri ba tarihi ba ne, an ce labarai ne na creepypasta wanda ake bayarwa saboda ban tsoro. Amma duk da haka, tambayar ita ce, idan mutum ya yi tsawon kwanaki 30 ba tare da bacci ba, me zai faru da shi a gaske? Mutum zai haukace ne kawai? Wannan ba shi ne kaɗai abu mai tsoratarwa ba, akwai abin da ya fi wannan. Amma wannan ba labari ba ne na yanzu, sai wani lokacin.